sai da fatan kowa san cryptocurrency ko da bitcoin da ya ba da example da shi dukkanin su asali daga blockchain technology ne. Blockchain technology kuma yana daga cikin disruptive technologies ko abin da ake cewa emerging technologies. Emerging technologies kuma su ne asalin technology na fourth industrial revolution wanda ake cewa a ce industry 4.0 ko 4IR, to wannan yana daga cikinsu. So su fourth industrial revolution technology da suka zo usually su they are disruptive in nature. Disruptive in nature in the sense that za ka ga duk abin da ya zo a cikinsu yawanci yana jirkita abin da yake aka saba yi ne a duniya, yana challenging status quo. Shine kaman blockchain technology, kaman artificial intelligence, kaman big data analytics, kaman quantum computing, kaman cloud computing, kaman 5G, kaman autonomous vehicle, kaman augmented reality, kaman virtual reality, kaman biotechnology, nanotechnology, cyber security. Abokan so waɗannan su ne asalin abubuwan da ake cewa fourth industrial revolution. Su necansu shine suna disrupting duniya, canja abu yadda aka saba, kuma ana ce musu emerging technologies. Ana ce musu emerging technologies ne saboda yanzu suke imagining, ba su gama nuna ba, yanzu suka tsuro. Tun da yanzu suka tsuro akwai kyakkyawan zaton za su ci gaba da caccanjawa saboda yanzu suna stages ne nasu na metamorphosis, transformation ɗinsu yanzu yake faruwa. Kuma ita duniya daman a abin da aka yi documentin banda wanda ba a yi ba da yawa yana da muhimmanci. Industrial revolution guda hudu ne. Akwai first one da aka yi shine wanda ya faru a Birtaniya, largely a Liverpool da Manchester, a waɗannan cities ɗin guda biyu. First industrial revolution ya faru, abin da aka yi documentin a tarihi. Amma gabanin nan akwai industrial revolution a Andalus, akwai a Misira, akwai kuma a Baghdad, amma ba a yi documentin wannan ba. Wanda aka yi documentin a wannan ne, shi kuma ya faru ne wannan wajen 18th century. Second industrial revolution ya faru a Britain, Belgium, Germany, France. Sai ɗan daga baya kaɗan sai America ta shigo ciki. Shi kuma second industrial revolution ya faru ne akan abin da ya shafi kirkiro wutar lantarki. Shi first industrial revolution steam power ne, steam energy. Second industrial revolution kuma is about electricity, mass production na al'amura da kuma mechanization. Sai third industrial revolution shi kuma ya faru a kasashen da second industrial revolution ya faru, amma kuma sai a ƙara Australia da Japan. Su sun shiga third industrial revolution ne. Shi kuma third industrial revolution shine which brought about globalization. Shine kaman information and communication technology, the invention of ainihin modern computers, invention of internet, world wide webs da makamantansu. Wannan su ne asalin third industrial revolution. So fourth industrial revolution is an extension of the third industrial revolution. Shine this is what brought about the fourth industrial revolution. Dukkaninsu suna cikin ICT ne da kuma digital abubuwa. Shi cryptocurrency kana iya cewa digital currency ne wanda yake kaman alternative platform payment ne na transaction, kuma ana yin sa ne using encryption algorithm. Akwai algorithm that is called encryption algorithm, kuma usually ana aiki da distributed system nature ne na blockchain technology ake yi. So bitcoin is part of it. Shi bitcoin wanda shi ya fi zama popular bisa ga yadda tambayar ta ke nunawa akan bitcoin ne. Bitcoin kuma an kirkire shi ne a 2009. Hakikanin wanda ya fara kirkiransa har yanzu ba a san waye ba a duniya, amma ya kirkira da abin da ake cewa pseudonym, wato suna ka ɓoye asalin sunanka sai ka aiki da wani suna wanda ba asalin sunanka ba ne. Sunan da ya saka shi ne Satoshi Nakamoto, shi ne asalin sunan da ya sa wa kansa. So
daga 2009 zuwa yanzu wajen shekara 15 kenan za mu ce in 2024. Wannan shine in summary, ana aiki da shi wajen transaction, kuma yanzu ana sai da shi in unit da makamantansu, kuma alternative platform ne na payment da makamantansu. Fatawoyi akan halasci akwai su, akan wanda suke ga haramun ne akwai su, waɗanda suke yi kuma wannan na ga cikin matsalolin da ba a cika son mutum ɗaya ya zauna yi fatawa ba, don haka yanzu kawai ba fatawa zan baku ba, zan kawo muku ne kawai waɗanda suka yi fatawoyin sai ku duba, amma ni ba sai na yi ba insha Allahu. Akwai grand mufti na Egypt da na san shi ya ba da personal opinion nasa, amma saboda muhimmancinsa ya kai a faɗe shi. Shi yana da fahimtar rashin halasci, ya dogara da manyan dalilai guda biyu. Na farko ya ce akwai ƙarancin credibility a cikin cryptocurrency ko musamman blockchain musamman shi bitcoin da ake magana. Na biyu ya ce risk a ciki is very high, hatsarin da ke cikinsa yana da yawan gaske. A waɗannan dalilai biyu ya gina fatawa akan haramci. Sannan Muslim Council na Indonesia su ma sun bi bayansa da wannan fahimta din. Akwai waɗanda suke ga halasci, daga cikinsu akwai kaman Sharia Review Bureau na Bahrain, su da suka yi zama a kai unanimously position din shine blockchain technology halal ne, cryptocurrency halal ne, bitcoin halal ne. Ina sai sauko muku daga sama ne zuwa ƙasa kaɗan. Idan muka ɗauki Fiqh Council of North America, akwai fatawarsu su ma da suka dafi akan halal ne. Sun yi fatawar tasu wanda na san tafi zama ma more comprehensive akan sauran. In zan tuna on 2nd September 2019 suka yi zama, suka fitar da consensus, wato ijima'i nasu a wurin cewa sun duba blockchain technology, cryptocurrency, particularly bitcoin, akai suka ma emphasizing bitcoin halal ne. A fatawar nasu in zan tuna wanda suka yi signing fatawar lokacin on their behalf on 2nd September 2019 akwai Dr. Abdulbari Marshall da kuma Dr. Yasir Qadi, su biyu suka yi signing fatawa. A lokacin na san na karanta da suka yi isdarinta, musamman da suka yi ba sun ɗauki kawai mahangar addini ba ne, sun taro masana technology da makamantansu da masana finance da kuma waɗanda suke experts a shari'a. So irin waɗannan fatawa da aka tara ɓangarorin masana da dama ta fi yin adalci akan ra'ayin mutum ɗaya. Su sun tafi akan halal ne. Reason ɗinsu na halattarwa sun ɗauki ƙa'ida ɗaya da take muhimmiya a wurin malaman usul, shine al'asul fil ashiya al'ibaha, shine asali cikin komai a mu'amala. Sun ce bitcoin mu'amala ne, ishu na kuɗi mu'amala ne. Ai akwai lokacin da zinare da azurfa aka sani, akwai time da ake trade by barter, a rika exchanging kawai kaya ne da kaya. So da haka shi kuɗi abu ne na mu'amala. Yanzu ƙasarmu ne ta zauna ta yi tarayya, shugabanni suka ce ga wani abu da za a yi takarda a buga hoton wani a rubuta kaza shine kuɗi. In yau central bank ta zauna ta samu amincewa sai ta fitar da sabon kuɗi kwaya ɗaya naira 5,000 sai aka yi approving, ya zama kuɗi ko bai zama ba? Baka da bukatan aya ko hadisi gabanin ka yadda da wannan kuɗi ne. Yanzu in aran ya baka 1,000 sai ka ce ina aya ko hadisi ta ce kaban takarda a matsayin kaza, ko kuma ina aya da ta ce wannan naira ne, kaga baka bukatan aya. Saboda me? Saboda kuɗi mu'amala ne. Shi a mu'amala baka bukatan nassi, sai dai a ce a wajen yin sa ka kiyaye karka saba wa nassi. So da ka suka ce babin mu'amala ne kuɗi, kuma al'asulu fil ashiya halal, asali a al'amura halal ne. Wanda ke halattarwa bai bukatar nassi, me kora halasci shi ake bukatan ya kawo nassi, saboda al'asulu asalin tushen shine halal. Saboda ko ayar bakara ta 29 ta ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, wannan ya shiga ciki, duk ya shiga cikin jami'an. Sai suka ce wannan babin mu'amala ne, asalin sa halal ne. Sai suka dauki wasu ka'idodi kaman haka. Na farko cewa babu credibility. Dalilin me? Dalilin cewa akwai kasashe da basu halattar ba,
sai suka ce to ai a yanzu akwai kasashe kuɗi ma na ƙasa akwai kasashen da ba sa yadda da shi. Yanzu idan ka tafi da dalar Amerika duk darajar ta a nan da take ta tashi, in ka tafi North Korea da ita sai a ki karbanta. Kaga wannan muke nuna ba ita kenan ta zama tana da credibility a inda ake karba, ba ta da credibility a inda ba a karba, amma bai nuna cewa ta zama haramun, don issue na credibility doka ne. Kuma blockchain technology ina tuna ai muna office na yi policy a kai, wanda a 2023 Federal Executive Council na Nigeria sun yi approving National Blockchain Policy for Nigeria, kuma ni na gabatar da shi akai. Don haka a Nigeria blockchain da dukkan branches nasa doka ta halattar. Abinda kawai policing ya ce regulatory agencies su yi developing regulatory instrument da za su tabbatar da an yi regulating wannan, an sanya ka'idodin yadda za a aiki da shi. Mafhum? Tayi, don haka issue na credibility is subjective, ba objective abu bane, saboda duk wani abun da aka yarda da shi a wani wuri sai a ki yarda da shi. Na biyu, level of high risk da aka faɗa cewa is risky, wannan yana iya faruwa ko da kuɗinmu a yanzu. Kana da misali yanzu mai iya yiwa, kana da naira miliyan 1.5 mai iya yiwa shekara 1 da ya wuce, in za ka canja ta a dala shekara 1 da ya wuce, mai iya yiwa a dala wannan naira miliyan 1.5 ka samu nawa? Na'am? In ka ɗauke ta misali a naira ma 450 canjin zai baka nawa? Kaga zai baka sama da dala 3,000, zai baka sama da dala 3,000 naira miliyan 1.5, amma a yanzu sai ya zama me zai baka dala 1,000 ne. Kun bance mamancin? Kaga high level of risk ai akwai shi a naira ma, amma wannan bai mai da naira ta zama me ba, ta zama ba haramun ba, bai mai da ita ba, saboda duk wani kuɗi a duniya iya da wannan vulnerability din. Sai dai kawai in Allah ya taimaki kasashe irin na su Saudi Arabia da za ga shekaru da dama haka abun yake. Saboda mai, saboda yadda Allah ya taimake suke iya defending currency su, ga foreign reserve mai karfi, ga kuma cash inflow da ke shigowa kasar da yawa, sannan ga kuma foreign exchange da suke samu, ga kuma export da suke da shi ta wasu bangarori, ko masu zuwa hajji da umura kadai su sai abu sauto da shi ya ishe su wannan. Su waɗannan misalai ne. Kaga wannan high risk bai nuna keɓantuwa da kawai wai blockchain ne ko da bitcoin ne, yana iya shiga wurare da dama. Cewa akwai uncertainties yana iya shiga cikin komai, saboda akwai inflation yana iya zuwa. Ai mun ga economic meltdown abin da ya zo ya faru, mun ga recession da aka shiga a kasar nan a wajen 2017 da abubuwan da ya wanzar. So uncertainties yana shiga cikin komai da komai. So haka in ka ɗauka waɗanda suka haramtar, ba za ka ga wani hujja ƙarara na shari'a da ta ce haramun ba ne, sai dai su duba wasu al'amura da suna cikin abin da a yanzu muke ganin cewa su menene, su halal ne kuma bai sa mun haramtar da su ba. Ala ayi halin, fatawar Fiqh Council for North America sun tafi akan cewa na farko riba na shiga cikin bitcoin kamar yadda yake shiga cikin sauran kuɗi. Na biyu, a transaction da ake yi da shi, sharuɗan da ke shiga cikin sauran transaction a kiyaye. Na uku, wanda suke haramtarwa sun ce ai akwai abin da ake cewa anonymity na wanda kake transaction lokaci baka ma san akwai anonymity. To wanda suka yi blockchain shine ko bitcoin shine manufar ya zama identity is hidden, namun shine manufar, kuma sun ce is distributed, babu wani centralized abu. So hikimar yi dama shine ya zama distributed, kada ya zama wata ƙasa ɗaya na da total control a kansa a duniya, shine daman manufar yi din. So kula ga wannan suka ce riba na shiga cikinsa, dole a kiyaye ka'idodi, sannan suka ce akwai zakka a kai. Ina ga yayi magana akan tambaya akan zakka, so da suka ce akwai zakka akan bitcoin ga duk wanda yake kasuwancin, amma sai suka ce kuma a yi kaffa. Dukkan technology a matakinsa na farko yana da jarrabawa da yawa, ba wai don haramun ba, sai dai kada mutum ya yi garajen dukan dukiyarsa ya tura ciki gaba daya da wannan hatsari da jarrabawa in ta zo za ta iya cutar da shi, sai mutum ya bi abu kaffa idan yana da interest. So da haka ga hujjojin masu halasci, ga hujjojin masu me, wanne yau ka gamsu da shi? To ba ni na faɗa ba, ni dai isa baki na alaikum, wallahu ta'ala a'alam. An samu ƙarin midiya